sai a kalli bidiyon nan a ƙarshe. Yaya? Na'am Abida. Yaya wayin tambaye ka wai shi zaka mana anti gidan nan ne? Anti kuma me kike nufi? Yaya wacce zaka aura mana? Ƙanwata kenan da aure da mutuwa da arziki dukkanin Allah ne sannan kuma lokaci ne. Kuma haka ne maganan ka yaya. Ƙanwata kawai ki jira lokaci. Ubangiji Allah ya fito maka da tagari yaya. Amin ya Allah. Assalamu alaikum. Ƙawata. A ƙawata ke ce a wannan lokacin? Ƙawata wallahi ni ce ina wani yaya. Lafiya kalau. Lafiya dai ko ƙawata na ganki a wannan lokacin? Wallahi lafiya kalau na dan zo ne ki dan haka ni. To bari in shiga in shirya. Ƙawata mu tafi ko? Abida tsaya mana. Yaya me ya faru lafiya? Lafiya lau kawai gani na kin sa gyale kuma waje za ku fita. Ki dan koma ciki ki sa hijabi da Allah sai ki zo ku ta. To shikenan yaya. Ƙawata da Allah ke sauri. To shikenan. To ƙawata mu je ko? Haba kanwana yanzu ke baki ga kin fito ma haka? Allah ya Yawan ƙawata dan Allah in mun fita zaki dan raka ni mu dan biya ta gida ni ma in sa hijabi. Okay to shikenan mu je. Sai kun dawo. To shikenan A yaya. dawo lafiya.